fadalar wannan yini ba ya iyakance shi saboda wanda ya zo da fadala shi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to yinin shi ne kuma daren shi ne yinin shekara gaba ɗayan tashi ce tunda saboda Allah madaukakin sarki dukkan ibadodin da ake yi cikin shekara sai da ya zo ne aka san su to kenan tunda ana nuna murna a cikin sauran ranaku na shekaru ko na shekara kamar sallah karama da sallah babba da kuma in azumi ya huskanto mu mutane suna murna kuma a cikin azumin ana murna musamman goma ta ƙarshe daga mutane suna ta murna to wannan duka sai da musamman da Lailatul Qadri daga mutane suna ta himmantuwa saboda su yi ibada don a samu lada to wannan duka waɗannan abubuwan na alkhairu wanda suke bin juna a cikin ranakun shekara ba a same su ba musulmi bai same su sai da aka samu annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne ya zo ya nuna fadar waɗannan ranakun kenan kafin ake murna da waɗannan ranakun to shi ya fi cancanta a yi murna da haifiyarsa saboda su ya zo wanda waɗannan alkhairu kenan wannan rana ce mai ɗimbin albarka ba ɗimbin fadala wadda ba za mu iya iyakance fadalarta ba a yi ta daren Lailatul Qadri da Allah ya ce khairun min alfi shahr ta fi alkhairi da wata dubu ai wata dubu ana iya kiyastasi da aka kiyastasi a ga shekara 83 to shekara 83 a cikin sha'anin annabi ai ba za a kiyasta shi ba shi annabi ba abinda ake karashi da ko ba a karashi da komai kenan wannan dare ne wanda yake ya kamata duk wani musulmi ya murna da wannan daren kuma in bai samu ya halarto irin waɗannan mazanin ba to kai ya yi kwana in ma ya ɗauki ƙur'ani ko ya yi ta salloli ya dai nuna murna cewa ya yi ma Allah godiya saboda wanga dare kamar daren godiya ne ga Allah saboda ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam kenan dama shi Allah abinda yake so idan ya ba mu ni'ima mai godiya ta yi babu wata babban ni'ima kamar haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam babu ita kenan ya kamata dukkan musulmi ya kula da wannan daren kai ya bari daren ya wuce haka nan ba tare da ya yi ibada ba daidai abinda ya fahimta shi ko da bai zo ya zauna cikin masu yin maulidi dai ya zauna cikin gidan shi ya yi ibada ya yi maulidi ai kiran da nake musulmi gaba ɗaya shine kan mu fita akan karantarwa annabi annabi bai taɓa ɗaukan makami akan kai ko akan gahiri sai da aka ba shi izini ya ɗauki makami uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un qadir Allah ya ba da izini ga annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da jama'arsa su kare kawunansu shekara 13 suka yi a cikin makka ana matsa musu lamba amma duk da haka nan ba su yaƙi suka yamma kullum dai yana ce wa jama'arsa su yi haƙuri alhali su suke akan gaskiya to abin da ya kamata musulmi mu fahimci abu guda biyu shi wanga addini namu addini ne na zaman lafiya idan mutum ya diba a cikin sunan shi al-islamu ma'ana zaman lafiya
kuma saboda a ƙara tabbatar da cewa wanga zaman lafiya ne sai Allah ya dauko sunan shi assalamu ya dauko sunan shi assalamu suna cikin dari ba dai ko ya dauko assalamu ya samu wanga addini saboda assalamu sunan Allah ne to kuma sai ka dauko al-islamu cikin assalamu to kenan addini na annabi sallallahu alaihi wasallam addini na kwanciyar hankali addini ne na zamantakewa kai ko makocinka wanda ba musulmi ba saboda ya koya mu na zamantakewa da jama'a zamantakewa da wanda ba musulmi ba kai ko karece yake kusanka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kyautata mishi me yasa saboda ka shawo hankalin shi ya zo ya shiga wannan addini kenan abin da nake kira ga musulmi ko ga jama'a gaba ɗai da musulmi da wanda ba musulmi gaba ɗai wanda ƙasar tamu ce ba ta kowa ba in ta gyaru tamu ce in ta ɓaci kuma tamu ce kuma to kenan abin da muke fatar ga wannan ƙasar shi da a samu zaman lahiya a samu ci gaba kamar yadda duk ƙasashen duniyar nan suna ci gaba kuma mu samu ci gaba ta kuma ba a samu ci gaba sai da kwanciyar hankali sai da kwanciyar hankali ba a samu ci gaba to kuma ku ji ba annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya zan shi ne shi makaranta ne a wajen sa ake daukan komai ya ce almuslimu man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi shi abinda ake ce musulmi shi ne wanda musulmi su kubata daga harshensu da hannunsa kuma da ya shiga madina ya iske yahudawa su ne masu addini su ne malamai su ne komi da komi amma a wannan lokacin addininsa shi ne na gaskiya tunda an shahe nasu amma sai ya ce musu ku zo mu zauna ku zo mu rubuta takarda haƙƙinku za mu kula da shi kuma haƙƙinmu za ku kula da shi to kun ga kenan ku je ku yi addininku da kuma addini kuma addini annabi bai tilastar da su dole sai sun dawo musulminci ba la ikraha fi din ba tilastarwa a cikin addini sun da gaskiya ta bayyana kar ta bayyana rushud ne lagai sai ce su zo su rubuta takarda ba za a ce pact da turanci ko? ko? pact sai ce su zo su rubuta kowa ya rubuta sharuɗan shi duka suka rubuta annabi ya rubuta sharuɗan shi sai to shekuje kuje ku yi addinin ku yahudanci kuje ku yi to ba su bar madina ba sai da suka so su kashe shi sai da Allah ya ce musu to Allah ya ce mishi to ya ba shi izini su ya yaƙe su tunda su suka fara aggressive din sun kire shi wajen wani meeting ya zauna ashe sun shirya wata makarkashiya can sama a turo wani dutse ya faɗo fuskan shi shikenan sai Jibril alaihissalam ya zo ya gaya mishi ya ce suna maka makarkashiya kai sauri ka tashi da nan da ya tashi yana tashi dutsen ya waɗo wajen shikenan sai Allah ya ce to shikenan ka fitar da su daga madina allazi akhrajal ladina kafaru min ahli kitab min diyarihim li awwal al-hashr Allah ya ce musu je ka fitar da su tunda su suka fara maka wannan aggression din to amma kun ga kenan musulunci shi baya hawa akan kowa kowa nashi ne sai dai wanda ya kishi kuma ko wanda ya kishi zai jawo hankalin su zai shiye shi la yana kuma la allazi la yaqatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabaru wa tuksidu ilai Allah bai hana ku yi mu'amala da christian da duk kowa ne ko ate ne ha ko ate ne ba rungu da shi da abin gashi ya ko ate ne la yana kuma allazi la yaqatilukum fi dini wanda ba sai yake ku an tabaruhum ku kitta mu wa tuksidu ilai kuma ku yi adalci lokacin da za ku yi mu'amala da su ku yi adalci ku yi musu adalci kukuta haƙƙinsu a duk su ila layi bin lokacin Allah yana son amma abin da ya hana ku shi ne waɗanda suka nemi su yaƙe ku su nemi su hidda ku cikin gidajenku to wannan sai ku kare kanku abin da ya kamata musulmi su mai da hankali yanzu shi ne duk abin da zai haɗa hankulansu waje guda abin da zai sa su zama tsintsiya maɗaurinki guda abin da zai sa
su fahimci watan rayuwar manzo shine yake kawo matsala ba mu karanta rayuwar manzo inda ya kamata sai mu karanta wa'ansu tunani wanda shi bai zo da su ba sai mu ce su ne addini amma da zamu zauna mu zurfafa wajen cikin rayuwar shi tunda shi ya zo da addini kuma shi ya san abin da Allah yake nufi in muka diba to kowanne ba su san addini sai sun zo cikin addini kowanne ba su san addini ya ai turawa misali ai waɗanda suka karanci addinin da kyau da sun karanta sai ga sun yi sauri sun kama haka ne ko ku comportamentin musulmi ko musulmin da yaje kai musu addini to cikin comportamentin shi yake jawo hankalin su sai su zo su karbi addinin da yake ciki to kenan abin da ya kamata musulmi yanzu kuma musamman a zurfafa wajen watan binciken abin da shi musulmincin yazo da shi abin da shi musulmincin yazo da shi dan a fahimci musulminci mene ne musulminci kuma su kullun ina faɗi abin da yake kawo wani lokaci da rashin jituwa tsakanin misali waɗanda ba su karanci addini mun da waɗanda suka karanci addini kaman akai abin da ake ce ma specialization misali malami bai iya ɗauki wajen wanda ya karanta jurisprudence da turanci shi ko wanda ya karanta jurisprudence da turanci bai iya ɗaukan wajen wanda ya karanta jurisprudence na musulminci to kenan kun ga kenan kowa a fashi matsayin shi dan barikin sai a ce mishi yayi adalci a cikin aikin da yake ciki in bai fahimci wani abu ba to sai zo ya tambayi malamai mene ake nufi da wanga abu to kaga malamin sai ya ce mishi to cikin aikin kai kaza ka bar abu kaza wanga abu in ka yi shi Allah zai yarda da kai wanga abu in ba ka yi shi ba Allah in ka yi shi Allah bai yarda da kai sai ya sa shi hanya kenan in aka tsaya kowa ya tsaya matsayinsa su malamai suna ba da kwasai na ga ɗan bariki cewa su nisanci abin da Allah bai so su ci rashin adalci su nisanci abin nan rashin gaskiya da sauransu da sama da faɗi da sauransu to shi kenan sai ga an tafi rayuwa ta tahiya kuma sai ka ga ƙasa ta ci gaba sai ka ƙasa ta ci gaba to don haka abin da ke fata a ƙasarmu balla ƙasar musulmi gabaɗai kuma kai ƙasar duniya gabaɗai Allah ya ba su kwanciyar hankali saboda wani lokaci in rashin kwanciyar hankali ya samu wata ƙasa da ba ta musulmi ba ta tana yi wa rashin kwanciyar hankali haɗin musulmi ko? To kenan in aka samu kwanciyar hankali a duniyar gabaɗai to shi kenan sai ga rayuwa ta yi kyau dama shi rashin kwanciyar hankali shi ne asirin ko? Shi ne asiri da ba shi ne muke tallashi ba a duniya amma lokacin ba mu san kima shi ba to yanzu kuma muna neman su Allah ya kawo mana shi ya sa muna ya zan dindindin har abada albarkacin mai wanga daren lokacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya dada albarkacin shi Allah zai maido muna wannan kwanciyar hankali sannan kuma sannan ina kiran mutanen Nijar gabaɗai al'umman Nijar gabaɗai daga shi shugaban ƙasa daga shi har ƙarshen wato ɗan Nijar ƙarshen mataki na ƙarshe mu rinƙa yi ma annabi salati mu gani kafin shekara take kewaya ko mu Allah zai muna kowa da irin abin da ya iya namu sallallahu alaihi wasallam namu sallallahu alaihi wasallam namu sallallahu alaihi wasallam fatihi da ma'u namu sallallahu alaihi wasallam salatu ibrahimiyya mu ce ma annabi salati magani in abin da Allah zai muna
saboda Allah ya ce amma kan lali azibahum an tafi lokacin mutanen makka Allah ya ce bai azaba su matukar annabi yana ciki ba a yi musu irin wanda aka yi makafiran baya kusan kafiran baya daga wanda ake dagaya daga cikin kasar gabaɗaya Jibril ya dauko kasar gabaɗaya ya kiheta abinda aka yi ma su annabi lutu su annabi nuhu alayhi salatu wassalam abinda aka yi mutanen salu abinda aka yi mutanen hudu abinda aka yi wa mutanen musa alayhi salatu wassalam to kun ga duk abubuwan nan wanda aka yi can ni yanzu zamani ana yin su ni amma saboda albarkacin annabi Allah bai ma al'umma shi haka nan bai musu haka nan bai musu haka nan saboda albarkacin shi wa ma kana la mu'azibun wa anta fihim kana cikin su mutanen makka suna bautar gumaka suna abubuwan da bai kamata ba amma Allah bai musu irin azaba da ya mutanen musa ba ko mutanen wannan isa alayhi salatu wasallam ko mutanen lutu ko mutanen nuhu alayhi salatu wasallam bai musu ba to kuma shine ai annabin shine har yanzu ko amma kana li azibun an tafi amma kana mu'azimu hu mustaghfir kuma Allah bai zai musu azaba musu kan suna neman gafara ko na lokaci to abinda nake kira ga al'ummar Niger gaba dai mu duk fa akai ma annabi salati saboda annabi rahama ne wa arsalaka ila rahmatil alamin mu aiko ga sai ka zan rahama ga talikai gaba dai to rahama da azaba ba su haduwa rahama da azaba ba su haduwa in akai rahama azaba tana tashi in akai azaba babu rahama kenan to kenan in muka yi ma annabi salati muka yi taima salati to insha Allah Allah mun dokin sai doki muna wanga damu da muke ciki wanga damu Allah ya faɗa malami Allah ya faɗa in dai muka dage ko da irin salatin da iyaye mu je mu tai to insha Allah shekara mai zuwa zan mu ga abin da Allah mun dokin sai zai muna